mishi waya ya dauka yaje babu duruwar shi. Kai. Ofi sa. Ni haka kallo da kwalba. Sorry sir. Ka taho da wani gemen ka kamar buroshin wanki takalmi kai. Ka ji mi tacci gaskiya na. Haka ne sir. To ke yanzu miki kaso ai da shi. Kai san nike biyani waya na. To kai ka ji ha. In wallaba ka da kuɗi kulle kaza mai sai ka biya kuɗin waya da kuma wallahi kuɗin beli. To yanzu zaka iya gwada mana? Zan iya labe gwada mana. Iya labe ba ma iya muryar mata ba. Na taba amfani da wannan matsayin makusancinta ba matsayin kawunta. Sana ne masa barazana matsayin cewar san ba zan bashi ita ba. Muddin ba zai antu da kuɗaɗe ba. Na taba ce mai na bana da lafiya matsayin mahaifinta. Dan mai gara antu mai da kuɗaɗe. Kasancewar wannan marana an kasance cewar mahaifinta zai tafiya wata doguwa. Kai daga wannan yayi ne kasance cewar tunda abin da yake bukata ya kasance cewa ina samu a wurin sayan labai. Ina nazo gurin oga ne. A hakan ga dai ka taho kamar ka shiga zaka shiga ɗakin ka dai ka taho garin oga kai awa hala ni baka nake ne ya ce zo duba masa motar sa. Okay, bara a kira bara a ga ya mai ke je ki ga ya mai oga ga baka nake ya. Okay, ni wallahi kama kai min da mahaukata shi sa ni ma haka mallama ai yanayin aikin mu ne bare dinga aski ba sai ka rubuta komai ba baka nikan oga ne yara na ba kulle shi zamu ba balanta na ka rubuta yara na ne kai kamar yake faruwa ne. Me ke faruwa ne? Kai! Me ka zo yi nan kai? Dan Sokoto! Kai! Me wannan ba ne kai! Wallahi babu kai iska irin ka! Kabu! Kai! Me ka zo yi nan? Dan Allah ku taimake ni. Ku agaza mu ta rayuwata. A yi maka me? Uban waye baka izinin shigowa gidan nan? Eh ina da Alhaji. Banni da hi dai. Wallahi ya uban ka banci. Duk abin da za ku yi. Bari na ganta. Ina so mu yi magana da ita. Za ku gane gaskiya abin da nake faɗa. Da gaske ne mi. Mata ta ce. Ah. Matar. Shin wai shi dan Sokoto? An gama ka.